KingsonHausaTV.com gidan nishadi. Mana. Beat IS Records. Ba gado kan soyayya kana ba a rogon wane. In dai an yarda da kai kai ma ka yarda Allah ɗai ne. Karkaya da wanda ya so ka zuci gunsa ka zamuwa ne. Tamkar ni babu gari na muko a duniya ɗaiɗai ne. In dai fa soyayya ni na riga da na yau sa'a. Na samu diyar kirki komai na ce bata ce a'a. Buri na mu zauna tara gani gadiya mai fara'a. Alƙawara na yau za na rike amana ya mai shari'a. Wa'yansu wai na ta faɗin ciki na so kwai sharaɗin. A ɗan kaɗan ne taɗa ta damuwa mai faɗa. Komai in yai zafi dai maganinsa shine Allah. Dan nema dai ya fara kai na ya saka na yi kwalla. Amman da ƙarshe ne haƙuri yanzu jirgi a lola. Mu bar batu kan tuna baya yanzu babu sauran wahala. Komai in zan furta sai na zauna duk na tsara. Sai na yi hadda ko na tsara duk dankar in ƙara. Daido ya tar da idaniya to matsalar dai ta fara. Tamkar wanda kaiwa allura don agoge hira. Na so ta kamar na mace kuma an ce na zauce. Yanzu ko ya kauce har an ce na dace. Komai in na furta daga zuciya na kwance kulle. Ni ma kaina na shaida dan ni take shiga mai kyalle. Ko da bakin kura nake za na furta mai kyan hali. Ta zarce 'yan mata da kanta an ka ɗauke alle. Da so da ƙauna ban amsa nan take waye zan fare. Dan ita ke tara kuɗin ta bani ba ta yi min gore. Ga ƙarfin zuciya dan kwani na ga ta aje min sirri. A yanzu riba na samu tun da bani ƙauren jare.